ke dauka. Na dauki wayanka. Ina zo na kawai ke kadai kika wuce. Ba wanda ya wuce, ba wanda ya kusa da ni sai ke. Waya na da ke dauka. Ya baki dauka ta wuri. To daga ni sai ke ne. Ke baki wuce a wajen kina Wayanka. Ya yi na ke dauka ta. Ke dauka ta daga ni fa sai ba. Kai. Stop. Me yake faruwa ne? Waya ta dauka. Wallahi ba dauki wayan shi. Stop ko ya kuri mana. Ke me yake faruwa? Waya ta dauka. Dauki wayanka, dauki wayanka saka lu. Kai yau sai ta dauki wanka. Ina zaune kana ji ba? Da yake zaune a daidai unguwansu. Da ta fito sai kawai sai ta biyo ta jikina sai ta dau wayata kawai sai kaga lokacin da ta dauki ya ina ga lokacin da dau wayata ina ganin da ba ta dau wayata ba Mira kin dauka mu sai ki bashi wansa ni wallahi ban dauki wayansa ba to kai kuma zaka ce ta dauka ma wallahi ta dau wayata ita ta dauka ya daga ni sai ita dan mu yana haka a faɗa mu tsakanin ka ya zan faɗa maka kai don ji tsoron ka ne kai wani miji ne iri na ba ta dau wayata ya ke yi haka ya ni da wayata kai kuma ka dauke ka shiga uku subhanallah ya ne wata guda ta gudu ai to kaga irin ta na ga muka yarinyar nan ƙwarauniya ce ka ce ba to yanzu ga wayar ka ita ma ta tafi da wannan shine a raba idi da bala to kaga ta zalunce mu kuma laifin ka ne wallahi sai ka biyan wata ya zan biya ya ba ka biyan wata ba dan man kake sa ta ja mu wannan wallahi ga ƙwarauniya ce kai kai da kan ƙwarauniya ce to ni ina na san ni to ina ba abun da ka sani waya ta iPhone 14 ce sai ka biyan ya in ni ba a daure ba kake gaba da kuke da ita ya tare kuke mu